ashana. Ashana ko na gari mai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Lala bakar ashana ko na gari mai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Lala bakar ashana ko na gari mai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Ni fa isa Kano dai damara dai da zamani, kowa ya tambula zancira ya sa fuskar sa dai nuni. Sai na mai zaki bar mini raini, na zama ko na garin yan mata, zaman da ni yi mini riba, dan na zama kalar yan mata. Ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Ke fa isa ashe ba ki da kunya ina ta horonki, kin ganni sai da breza in ka taɓa da yanke sassanki. Ni fa isa a bar ma a baki, a gaskiya ga ta arziki yan mata, ki ta ciki ki bar mini tsiwa, ke ma da ke sani ɗaya. Ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Yar adama ne murja kata abun yaro, ke sa'adatu tantiriya ɗakin ke kwai sauro, ke murja akwai ke da koro, shi garin gari babu sauro mata, kince da ni ne miki koro, bakin ado kalar yan mata. Ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Shi da kyau murjan mata karamawa, sa'adata nisa armata tantiriya yar baiwa, murja ba a yi mini siwa. In kuka so ku yi baran yan mata, bayar da zaki yi mini nikam da ilimi zaman makaranta. Bakar ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Sadiya ce shaka mutum garin mu an sani, haka ke samira kwanta gora garin kukin jani, da na kai ki sun miki tsani, kar da ki sace farin cikin yan mata, sun baki arzikin zamani, harkin zamo kalar yan mata. Bakar ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. Yankan ne ni samira da yi fitan da ba a mun gori, domin saniya shaga na take na ta yin tsari, karki ce ina miki shari, kar da ki yarda ta zam cikin yan mata. Ni samira jarin yaro, kowa ya san da sai ya huta. Bakar ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama mai tsoro ba zai ci gasa ba. In mata salamu alaikum, na yi sallama a gare ku, na so irin nasiha zan ba ku
sannan addu'a a gare ku. mata Da rayuwar mace za ta yi kyau akwai tarbiyya a garin ku. mata Ku zama sanya tsoron lillahi ko dai na izgili junan ku. Allah za ku yi wa biyayya ku zo da cikar tarbiyya. Ku sanya tufatun alkhairi ko kare mutunci na ku. Kowa ya ga ku ba adawa domin kun fice har goma. Da karuwanci ba shi da amfani ko kare haƙin ƴaƴanku. Da kuɗi kuke jin kun samu amfanin sai babu gare ku. Ɗaukaka kuke jin kun samu amfanin ta babu gare ku. Ku samu mazajen naku siyo aure a gare ku. Da kun yi auren soyayya kun samu tsari ku. ashana ko na gari bai bada mamaki ba, bakar da ba mai tsoro ba zai ci gasa ba. Yanzu to ya za a yi?